danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A kapta na ce a kapta. Mai sauraro assalamu alaikum, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 13 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Kashi na baya mun tsaya inda bayan an nada mata bakwai yan uwan juna sun zama sarakunan yankuna bakwai na daular kasar Hirab, sannan kowace a cikin su ta yi aure, sannan kowace tana tare da mahaifiyarta, inda shi kuma sarki Masrub bin Masrub ke mulki a babban birnin kasar Hirab tare da mahaifiyarsa sarauniya Sanawiya mai Brabus. Tabbas an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kasar, duk da tsinannun matan nan kishiyoyi Gimbiya Sanawiya sun yi iyakar kokarin su ga sun hada gaba tsakanin 'ya'yansu, amma sai yaran suka ki ba su haɗin kai, suka ci gaba da zama lafiya game da ƙaunar juna. Kwana tahi sai matan nan bakwai 'yan uwan sarki Masaruf suka haihu dukkaninsu, kowannensu ta haifi ɗa namiji. Dan ƙari ai an sha gagarumin biki wajen suna wanda duniya ba za ta mantawa da shi ba, inda aka ci gaba da renon yaran nan suka taso cikin gata game da jarumta tamkar mahaifansu. To lokacin da yaran suka fara girma suka kai kimanin shekaru 10, sai tsinannun matan nan kakannin suka fara cusa musu gaba da yayyar juna, inda kowace take nuna ma jikanta kada ya saka ma dan uwansa fuska, domin shine ya kamata ya mulki babban birnin kasar Hirab, tunda sarki Masarub bin Masarub boka sun tabbatar masa ba zai taba haihuwa ba. Tabbas a wannan karan zinannun tsofaffin matan nan sun yi nasara, domin jikokin nasu sun yarda kuma sun amince da hudubar kakanninsu suka musu da tsananin gaba da juna, kuma kowannensu ya sanya buri a ransa cewa sai ya mulki ƙasar Hirab baki ɗaya. Yayansu mata sun yi iya ƙoƙarinsu a kan su ga sun daidaita tsakaninsu, amma abin ya ƙi, domin yaran ba sa sauraron kowa sai kakanninsu. Wata rana tsohuwa Shamliya ta fita rangadi ita da jikanta mai suna Ra'is, kawai sai suka yi kicibus da ɗaya daga cikin kishiyoyinta Mazliya, ita ma tana tare da jikanta mai suna Ramesh. Ai suna haɗuwa sai aka kama hararen juna game da juna tsana, inda kowa ya ƙi kauce ma ɗan uwansa. Shamliya ta daka ma Mazliya tsawa ta ce, ke mara kunya, lallai ki sani a kodayaushe ni shugabarki ce, domin ni ce babban matar sarkin Masaruf, saboda haka ya kamata ki girmama ni da jikana. Mazliya ta kece da dariya ta ce, ke tsohuwar banza, ki sani ke tsumma ce makunsan cuta, kin daɗe kina mana jagoranci akan shari, to ki sani yadda yake son jikan ke sarautar ƙasar Hirab, to ni ma haka nake muradin jikana mallaki babban birnin ƙasar Hirab. Ke Yarima Ra'is ya daka ma Mazliya tsawa ya ce, ke tsohuwa, kawai lalle ki iya bakinki, domin in dai kina hada wani tsinanne da masarautata to kuwa zan kashe ki. Ya daga murya ya ce, tabbas ke da jikanki za ku mutu. Ai sai Yarima Ramash ya ce, ƙarya ne tsinanne, lalle ka sani kai da makirar kakarka ni ne ajalin ku, tabbas ba sai gobe ko an jima ba, a yanzu nan ma zan iya kashe ku. Tabdijan. Ai sai Ra'is ya fusata, ya hasala, ya kwara da ihu, ya ja daga ya ce, kai yaro, lalle yau mutuwa ta zame maka dole, kai da kakarka. Shi ma Ramesh ya ja tunga ya fuskanci Ra'is ya ce, lalle tsakanin ni da kai sai an sa waye zai mutu kuma waye zai rayu. Shamliya ta ce, kai jikana, lalle fa ka sani matukar kana buƙatar ka zamo babban sarkin ƙasar Hirab, to fa sai ka kashe ƴan uwanka baki ɗaya, kuma dole ka fara da ɗan uwanka Ramesh. Kai ya tare suka kwara da ihu, suka yi kan juna a fusace, suka haɗu suka sarƙe da masifaffen yaƙi, inda suka higa kai ma junan sara da suka a makance, kowannensu na neman rayukan ɗan uwansa. Ramesh ya ta ƙarƙare ya kawo ma Ra'is wani nagartaccen sara da niyyar datse kansa. Cikin gwaninta nuna ƙwarewa, Ra'is ya kauce ya yi dungure a ƙasa. Kafin ya yi wani abu, Ra'is ya sa takobi ya sari Ramesh a ƙwabri saboda tsananin zafi, sai da ya yi tsalle kifi a ƙasa tare da rabka ihu. Ra'is ya kai mai sara da niyyar raba shi biyu, amma sai Ramesh ya nuna jarumta ya dungure gefe guda. Ra'is ya sari ƙasa kamar kibiya. Ramesh ya miƙe ya dunkule hannu ya gabza ma Ra'is a baki, tuni ya fasa mai baki, jini ya yoyo.
waje suka kwarara ihu a tare, sannan suka ƙara auka ma junansu da yaƙi a hasale suke yaƙin idan su ya rufe suna ma junansu kata-kata sun yi wa junansu kata-kata da mugayen raunuka. Jini na ta zuba a jikinsu suna layi kamar sun sha giya, inda a ƙarshe suka soka ma junansu tsinin takubansu a ciki, suka kwara da ihu, suka sanya ƙafafu suka tokari junan, sai suka yi baya suka kife a ƙasa suna kakarin mutuwa. Kakannin suka rafka ihu suka yi kan jikokinsu, kowace ta rungumi jikanta suna rusa kuka. Liya ta daina kuka ta fuskanci Mazaliya ta ce, ke tsinanniya, lallai ki je ki yi jinyar jikanki, ni ma zan je in ma nawa magani, amma ki sani lallai mutuwa ta zame muku dole ke da ɗanki. Mazaliya ta ce, tabbas zan ma jika na magani, amma ke da jikanki ku ne mutuwa ta zame muku dole. A can yankin Fazalu kuwa da ke iyaka da Fannadu, kowace masarauta ce daga babbar masarautar ƙasar Hirab. Tsohuwa Tamliya da jikanta Sarfilu sun jagoranci tawagar mazaje 60,000 domin su afka ma jama'ar Fannadu, inda suka tarar da tsohuwa Kurshiya da jikanta Mursaf a kan iyakan yankinsu da dakarunsu 70,000. Nan fa aka kama kallo gami da hararen juna, inda tsohuwa Tamliya ta daka ma tsohuwa Kursiya tsawa ta ce, kai tsinannu, lallai ku sani wannan yanki mallakin jikana ne Sarfilu, lallai ku gauta barin gurin nan ko kuma ku da riman naku ku mutu. Tsohuwa Kursiya ta hasala ta daka ma Tamliya tsawa ta ce, ke la'ananniya, lallai ki sani ni jikana ba wannan yankin yake muradin mallaka ba, shi yana muradin mallakar ƙasar Hirab ne baki ɗaya. Dan ƙari ai sai Yarima Sarfilu ya fusata kwara da ihu ya ce, ke tsohuwar banza, ƙarya ne, lallai ki sani ni ne zan mallaki birnin Shirab kuma ba 'yan uwana ba. Tabbas ko da mahaifiyata Munaya ta ce tana muradin ta hau karagar ƙasar Shirab, to sai na kashe ta. Turƙahi sai Yarima Mursaf ya ce, rahin jini rashin tsagawa, yawan maganganu rashin atabu. Yayi tsawa ga dakarunsa ya ce, kai mazaje, ku afka ma maƙiyanku ku yi musu kisan gilla. Kayya baki ɗaya rundunonin biyu suka kwara da ihu gami da kururuwa suka yi kan juna. Lokacin da dakarun Mursaf da na Sarfilu suka yi taho magama, sai aka haɗu a tsakiya suka yi kwaran kwatsam. Wani ƙara mara daɗin ji ya tashi, nan fa cinikin maza ya ƙullu, masifa ta wanzu, mutuwa ta rika shawagi a tsakanin mazaje, tana wabce musu masu ƙwarar kwana, tana miƙa su kiyama. Dan ƙare tamkar guguwar annoba haka maza ke barar da maza, domin gawawaki sun yawaita, jini ya rika malala, kawunan mazaje suka rika tashi sama kamar tsuntsaye. Lallai masifa a kwance take, mai taso ta kuwa tabbas tsinanne ne, domin masifar ta yi masifa, inda aka yi kare jini biri jini, a ƙarshe aka yi ragas mutuwar kasko, babu wani mai rai da ya ragu face Sarfilu da kakansa, sai Mursaf shi ma da kakarsa su ma baki ɗayansu sun jigata, an musu miyagun raunuka tamkar ba za su rayu ba. To faruwar wannan masifa sai ya aukar da gagarumin yaƙi baki ɗaya a yankunan 7. Zaman lafiya gagara, kullum asarar rayuka ake game da ƙone gidaje da dukiyar al'umma. Kai ko da bala'i yayi bala'i, sai matan nan 7 sarakuna 'yan uwan sarki Masruf suka yi hawa suka je babban birnin Shirab domin kai ma dan uwansu kuka, domin masifar ta yi yawa. Ko da sarki Masruf ya ji labarin wannan masifa da ke faruwa a yankunan nan 7, sai hankalinsa ya tashi, ya ce lallai yana buƙatar a shirya babban taro, kuma an tabbatar an zo da tsofaffin matan nan 7 da jikokinsu da duk wani mai faɗa a ji a ƙasar Hirab nan a ƙasa. A wannan taro da sarki Masaruf da 'yan uwansa sun san masifar da za ta auku sun san masifar da za ta taru a wannan taro, da ba su shirya shi ba. Ranar taro ya zo, nan fa kowane basarake da masu faɗa a ji da suka yi cincirindo a babban filin taro na ƙasar Shirab. Bayan fili ya cika ya batse, kai ba wai filin taron ba, hatta birnin Shirab lungu da saƙo, duk inda ka leƙa sai ka ga mazaje na kai kawo. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ai tun kafin a fara taro aka fara kai ruwa rana, abu kamar wasa sai bunƙasa al'amari yake yi. Kai ya lalle masifa da kaɗan take girma, kawai sai kowane sashi ya tashi. Nan fa aka fara asarar rayuka, yaƙi ya kaure, ƙura ta yi sama, masifa ta fazararsa a ƙwaryar birnin Shirab. Take aka yi ma birnin ado da jini, yayin da iyayen yaran nan 7 ke kurɗawa
cikin tawagar mayaka suna kokarin hana wannan yaki. To a wannan lokaci ne su kuma kakannin yaran suke rura wutar yaki, suna ingiza mabiyansu, suna tunzura su, suna cewa ku dage mazaje, lalle yau sai mun karbi wannan birni, ku yi yaki ba sani ba sabo, kowa ya daga makami to ku sauke mar kansa ƙasa, ohoho jagab ruwan kwatami mai ratsa ta sai ya shirya. A wannan yankin ne aka kashe matan nan 7 yan uwan sarki Masaruf. A koda ya ga haka sai ya miƙe akan karagarsa ya kwarara ihu, inda ya rika keta mazaje, yana kokarin raba wannan yaki, yana karyawa, yana sumar da na sumarwa. A cikin wannan halin ne wani dakare ya soka ma sarki Masaruf bakin mashi mai dafi a gadon baya. Mashin ya fasa a ƙashin gadon bayansa, ya huda kirjinsa. Saboda tsananin masifar zafin da raɗin sarki Masaruf ya kwarara ihu, ya tsaya cik, iska ta daina kaɗawa, hankali yan maza ya tashi. A haka sarki Masaruf ya juya, suka ido bi da dakaran da ya soka mai mashi. Dakaran ya tsorata, ya kasa koda motsi. Sarki Masaruf ya sa takobi ya tsinke masa kai. Dakaran ya faɗi ƙasa, hima sarki Masaruf sai ya kife ƙasa matacce. Aya tare kuma a lokaci guda dakarun kowane bangare suka zubar da makamansu gami da durƙushewa bisa gwiwoyinsu, suna kuka. Kawai sai Shamliya ta bushe da dariya, ta fara magana cikin izza da nuna isa, tana cewa ku jama'ar ƙasar Hirab, lallai ku sani sarki Masaruf da yan uwansa sun mace, tarihinsu ya ƙare. Ta daga murya ta ce, saboda haka jikana shine ya kamata ya hau karagar sarki Masaruf, domin shine babban jika. Mazaliya ta ce, ƙarya ne, idan kika bi tarihin wannan masarautar to fa manyan 'ya'ya ba sa mulkanta, balle babban jika. Jikana shine ya dace zama sarkin ƙasar Hirab. Dan ƙari ai nan sai gaddama ta kaure, hayaniya ta tayi, tuni mazaje suka rarumi makamansu za a ci gaba da musayar takuba. Kawai sai aka ja an kwara da wani tsawa mai tsananin ƙarfi wanda ya hargitsa mazaje. Aka tsaya kyam. Dan ƙari kawai sai aka ga sarki Masaruf ya miƙe, mashin nan na kafa a cikinsa, ya nufi karagar mulkinsa. Ya nufi karagar mulkinsa. Mazaje suka rika darewa, ana bashi guri, yana tafe galau-galau har ya isa karagarsa, ya zauna a bisa karagar ba tare da ya zare mahin da ke kirjinsa ba. Sai ya ce, ya ku jikokin sarki Masaruf, lallai ku sani kun bi ra'ayin kakanninku mata, kun yi kuma babban kuskure. Lallai kun yi nasarar kashe ni da yan uwana. To ku sani har abada wannan karaga ta fi ƙarfin ku. Lallai duk wanda ya kuskuren zama a kanta to kuwa a take zai mutu, domin rushi na yana nan a jikin wannan karaga. Kawai sai ya ɓace, aka neme shi aka rasa. To tun daga wannan rana aka rasa wanda zai zauna akan wannan kujera, kuma yankin kullum yana cikin yaƙi ne domin mallakar birnin. A daidai nan ne sarauniya Kafiya ta dubi sarakunan da ke zaune a fadarta, ta ce, to kun ji labarin sarakuna 7 masu tsananin gaba da juna, kuma muddin muna son haɗin kan jama'ar ƙasar Hirab to sai mun mallaki karagar sarki Masaruf. Sarki Kifiyan ya ce, ya ke yar uwata, ta yaya za mu mallaki wannan karaga bayan sama da shekaru 20 baya duk mahalukin da ya kusance ta mutuwa yake yi? Sarauniya Kafiya ta ce, lallai ita mutuwa dole ce, amma duk nacinta ba ta ɗauka sai kwana ya ƙare. Lallai idan muna son mallakar karagar sarki Masaruf to sai mun je Jabalul Maut, dajin tsakiyar Hadikatu Maut, mu isa kogon wuta domin mu ɗebo wani yanki na wutar da ita ne za mu ƙone ruhin sarki Masaruf da ke hana mutane zama akan karagarsa. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarakunan ya tashi, a tare suka miƙe suka riƙa yi ma sarauniya Kafiya kallon mahaukaciya. Sarki Kifiyan ya daka mata tsawa, ya ce, kin haukace, kin mance bala'i da masifa da ke cikin kogon wuta? Sai ta yi dariya ta ce, wannan duk ba komai ba ne in ka haɗa da masifar dodo ujubu, to kuma dole sai mun samo kaskonsa da ya ƙi kar uba. Sarakunan ko da jin haka sarakunan suka kwarma ihu. Sarauniya Kafiya ta ce, ku sani shi dai dodo ujibu yana da 'ya'ya guda 7,
dukkaninsu masifaffu ne a fannin ƙarfi da kuma tsafi, ba su da wani abinci face naman ɗan adam. Sukan yi tafiya mai nisa domin su tarwatsa gari, su kashe na kaiwa, su kama na kamewa, su dawo gida kuma ba su cika yawo a tare ba. Mafi yawanci kowannen su yi kaɗai yake yawonsa, domin suna jin da ƙarfi da kuma izza. Domin iya yawan runduna ta mutane ko aljanu, to dodo ɗaya yana iya hallaka ta. Tabbas karo da su kamar karo da aljani ne. Amma matukar muna so mu tarwatsa ƙabilun Yamako matukar da su a doron ƙasa, domin barazanarsu na mulkin duniya na nan gaba, dole ne sai mun yaƙe su, mun mallaki kaskon wutar babansu, sannan mun tunkari hadikatul maut, mu ƙarasa jabalul maut, mu shiga kogon wuta, mu ɗebo, mu tunkaro birnin Shiraf, mu ƙone ruhin sarki Masaru, mu mallaki karagarsa. To dole sarakunan birnin Shiraf bakwai su ba mu haɗin kai, mu tara sarakunan duniya da dakarun duniya, aljanu da mutane, mu tunkari ƙabilun Yamako, mu tarwatsa su, mu karkashe su baki ɗaya, mu baje gidajensu, mu ƙone ƙauyen baki ɗaya. Lallai in muna so mu zauna lafiya, to ya zama dole mu aikata haka. Tare sarakunan suka miƙe gami da haɗa hannayensu, suna cewa mun yi rantsuwa da izza da girma na wannan duniya, sai mun ga bayan ƙabilun Yamako a wannan duniya. Sarauniya Kafiya ta ce, da kyau mazaje, mu shirya mu fita, domin akwai tarin sarakunan duniya da mazajen fama suna jiran mu a bayan gari. Domin wannan tafiya take suka gyara ɗamararsu, suka haye dawakan, suka nufi bayan gari, inda suka tarar da tarin mazaje fiye da miliyan 2 suna jiran su. Suka ɗunguma suka yi kudancin duniya. Tafiya suke irin na ya da ƙani, wani babu tsawo ko yawan tsayuwa ko yawan surutu. A haka suka yi kwanaki 40 suna keta dokar daji. Tsananin ƙarfin gudun dawakai iya girman dabba, in ta hango ƙurar tawagan nan sai dai ta nemi gurin ɓuya, domin gayya ce ta tsabibai. A kwana na 41 ne suka isa dajin Surƙim, inda wannan yanki ne dodo Ujibu da 'ya'yansa ke kai komo. Sai Sarauniya Kafiya ta ce, ya ku mazajen fama, lallai kowa ya kasance cikin hiri, domin mun shigo yanki mai haɗari, tabbas komai na iya faruwa. Kaico ai tana rufe bakinta, sai suka ji ƙasa ta kama girgiza, bishiyoyi sun kama kaɗawa, yanayin dajin ya canza, ƙura ta yi sama kwatsam. Sai wasu tiƙa-tiƙan halittu guda biyu, da alamu mata da miji ne. Girma halittun da muninsu ba a magana, sun yi kama da gwaggon biri, amma sun fi shi muni. Girma kuwa sun fi kowace irin bishiya da ka sani girma. Dan ƙari nan fa aka kama kallon kallo tsakanin halittun da tawagar mazaje. Ɗaya daga cikin halittun ya kwara da ihu mai kashe dodon kunne, ya daka masu Sarauniya Kafiya tsawa, ya ce, kai tsinannu fanɗararru, lallai kun yaudari kanku da kuke tunanin za ku iya yaƙar mu har ku mallaki kaskon mahaifinmu mai albarka. Lallai ku sani, ni da dodo Hasaru da 'yar uwata Hasira, mu ne za mu hallaka ku a yau dinnan. Ya ɗaga murya ya ce, tabbas ɗayanku ba zai rayu ba. Kai sarki Kifiya ya daka mai tsawa, ya ce, kai wawa, lallai ka sani ƙarfin dantse da takama da tsagwaron sihiri, mun haɗu da waɗanda suka fi ka bankama, amma mun ga bayan su. Sarki Kifiyan ya ɗaga murya ya ce, lallai ita mutuwa dole ce, saboda haka ba a ma namiji barazana da mutuwa. Ya nuna dodannin da tsinin takobi, ya ce, lallai ku ne za ku mutu, ba mu ba. Hayya, dodannin suka hasara gami da fusata, suka ji kamar sarki Kifiyan ya watsa musu ruwan guba ne. Suka kwara da ihu, suka fito da wasu makama kan guduma ta bakin karfe, suka falla a guje, suna ihu gami da ƙaraje, suka afka mazaje da yaƙi. Lalle mai ƙarfi sai a bar mai dole, domin tuni suka shiga fashewa kawunan mazaje, suna kareraye na karyawa, suna tattake wasu. Nan fa guri ya mutse gami da hargitsewa. Dodannin nan su biyu suka rikita gayyar mazaje, kisa suke irin na wulakanci. Ran sarki Kifiyan ya ɓaci, ya kwara da ihu, ya tunkari dodo Hasaru, inda ya afka mar da masifar yaƙi. Nan fa suka rugunzume da faɗa mai tada hankali. Tabbas sarki Kifiyan a tsabibi ne, domin sai da ya gallabi dodon nan, ya takura shi, ya hana shi sakat, ya kafta ma dodon sara a ciki, ya farke cikin dodon, ya kwara da ihu, ya sa hannunsa mai kama da reshen bishiya ya make sarki Kifiyan, sai da ya sama ya bugi wata bishiya, ya faɗo ƙasa sumamme. A can kuma Sarauniya Zirƙawu da sarki
Kimkal da sarauniya Azira da sadauki Tamkur sun kewaye dodanniya Hasira, sun rufe ta da miyagun sara, sun mata miyagun raunuka, jini na zuba a jikinta, amma saboda naci ta ƙi saduda, ita ma kai sara da suka take, tana hallaka mazaje. Ana cikin wannan yaƙi ne sarauniya Zurƙawu ta yi ƙumaji, ta daka tsalle, ta yi juyi a sama sau uku, ta takure tsawon dodanniya Hasira, ta soka mata mashi a tsakiyar kai har sai da mashin ya lume. Dodanniya ta kwara da ihu, ta sulale ƙasa matacciya. Iko dodo Hasaru a fusace tunkari sarki Kifiyan domin ya mai rotse. Yana isa gare shi ya ɗaga gudumarsa zai tafka masa. Da sauri irin na walƙiya sarauniya Kafiya ta janye shi, gudumar ta sauka a inda aka janye shi. Take ƙasar gudun ta rufta wani wawa keken rami ya wanzu. Kafin dodon ya ƙara wani yunƙuri, tuni sarauniya Kafiya ta sa tsinin mashi ta soki idonsa. Take ta fasa idon, wani baƙin ruwa ya fita mai tsananin masifar zafi. Saboda tsananin masifar zafi da zugi, dodo Hasaru ya kwarara ihu a haukace, ya fara kai Kafiya duka, amma sai ta yammace shi, ta zubga mar sara a kafa, ta kille kafar kamar giwa, ta faɗa haka jikinsa ji kake shirin. Dodo Hasaru ya faɗa a ƙasa, ƙura ta turnike wajen baki ɗaya, ba a ganin komai sai tukuki. A can kuwa yankin Shufla, Yarima Umkara da Gimbiya Yalina da Sadauki Yauke da Sadauki Sauban suna ta keta a Sahara, gudu suke kamar za su bangon duniya, burinsu kawai su isa Wadil Jawar domin su samu farin dutse. Kwatsam sai suka ji dawakan sun durƙushe. Kafin su yi wani abu, tuni an zarge su da wasu murtuƙa-murtuƙan igiya, an shiga jan su a ƙasa da masifaffen gudu irin na bala'i. Kai, aka ci gaba da jan su a ƙasa kamar kura ta ɗauki mushe, sai ihu suke kwalawa, amma ci gaba da jan su ake, ba tare da sun ga mai jan su ba, face murtuƙa-murtuƙan igiyoyin da ke ɗaure da su a ƙafafu. Can aka yi kudu da Yarima Unkar, aka yi yamma da Gimbiya Lina, aka yi gabas da Sadauki Yauke, inda shi kuma Sadauki Sauban aka yi arewa da shi. Da matsanancin gudu, igiyar nan ta nufi wani wawa keke rami da Yarima Unkar, ko da ya hango mahallaka sai ya saɓi karanto waɗansu ɗalisuman tsafi. Take wani ƙaton gatar ya bayyana a hannunsa, ya ta karkare ya sari igiyar nan take, datse igiyar ya guntsire saura kirja afka ramin, ya rike wata ƙatuwar bishiya a fusace, ya miƙe, sai aka bushe da dariya wanda ta karaɗe ilahirin dajin nan. Yarima Unkar ya gyara tsayuwarsa gami da riƙon gatarin nan. Ai sai wata bakar tawaga ta bayyana, tarin mazaje ne sama da 60,000 cikin mummunan higar yaƙi sun tunkaro shi. Babu ko kaɗan tsoro a zuciyar Unkar, face ma dakewa gami da hirin ko ta kwana. A sukwane dakarun nan suka ƙaraso gare shi, sai shugabar rundunar ya dubi Yarima Unkar ya ce, kai yaro, lalle ka faɗa tarkon matsafiya Halira, kuma ba makawa sai ta yanka ka, kai da yan uwanka, domin shayar da aljani durbudu jinin Yarima Unkar. Ko da jin haka, Yarima Unkar ya daka mata tsawa ya ce, kai wawa, lalle ka sani mun wuce tunaninku, lalle kar ku yarda ku fara jayayya da mu, domin ba za ku rayu ba. Shugaban rundunar ya kwarma ihu, ya yi tsawa ga jama'a sai ya ce, ku kame min wannan ɗan iskan mazaje. Suka yi ihu gami da kururuwa, suka yi kan Yarima Unkar. Imaja da baya taku uku, sannan ya kwarara ihu ya yi kansu a fusace kamar guguwa, kamar wutar daji haka ya yi tsalle da za tsakiyar mazaje. Kai ya wuyar aiki, ba a fara ba, domin wani irin kisa yake musu tamkar na ɗaukan fansa. Baya barin wani kai face ya feke shi, haka baya barin kashi face ya karya shi. Ihun mazaje ya cika ko ina, duk inda Yarima Unkar ya kai sara ko suka, sai ga gawaki na zuba, jini na feshi, kawuna na tashi sama. Dan ƙari ai tuni ya gama da su, ya kwarara ihu. Shugaban dakaru ya firgita zai gudu, amma ya makara, domin tuni Yarima Unkar ya tsire shi da mashi. Bai yi wata ba, sai ya zare mashin ya kutsa cikin jeji neman yan uwansa. Ta kuwa Gimbiya Lina, an jefar da ita ne a tsakiyar gayyar wasu mazaje masu kama da mayu, baki ɗayansu a tuɓe suke, tsirara haihuwar uwarsu, suna riƙe da wasu manyan gatara, ba wata
wata suka taru a lokaci guda suka kai mata sara da nufin yi mata rubdugu. Gimbiya Lina ta kwarma ihu ta miƙe kamar mashi, ta sa ƙafa ta banke sama da ƙatti 10, ta zare takobi ta kai sara, ta sare kawuna sama da 40, ta kai kora hagu da ma ta tarwatsa hagu da dama ta tarwatsa gayyar tsinannu suka da baya suna shirin afko mata. Ta ƙare musu kallo a tsanake ta ce, kai tsinannu, yin za ku shigo ne koko ni in shigo ku in sara ku da ajalinku? Kayya suka rafka ihu suka afko mata da wata bakar zuciya, suka rika kai mata miyagun sara da suka, inda Gimbiya Lina ta wanzu tana karewa gami da mai da martani. Nan fa suka hargitse gami da rugun tsumewa da masifaffen yaƙi mai tada hankali. Tabbas a wannan karan yaƙi ya sauya salo, domin kwata-kwata makami ya daina tasiri a jikin mayin nan. Duk inda Gimbiya Lina ta sara a jikinsu sai ta ji kamar ta sari dutse. Al'amarin ya ta'azzara domin sun fara yankanta, jini na zuba a jikinta, suna neman kai ta ƙasa. A wannan lokacin ne wani ya kafta mata sara a gadon baya, bayan ya dare jini ya tsartuwa saboda tsananin zafi da zugi. Gimbiya Lina ta kwara da ihu, wani ya ƙara mata sara a cinya, jini ya ɓarke, ta durƙushe bisa gwiwoyinta. Mayakan nan suka ci gaba da zagaye ta suna muzurai, inda Gimbiya Lina ta ƙare musu kallo game da nazarin sassan jikinsu. Tabbas Gimbiya Lina ta jigata domin jini yana zuba a jikinta, amma duk da haka tana buƙatar ta rayu. Sai ta dogara ta miƙe game da kwarara ihu. Dan ƙari dakarun nan su ma suka kwarma ihu suka sake afka mata da yaƙi mai taken ƙurunƙus. Hayya, a wannan karan lissafi ya canza, domin Gimbiya Lina ta sauya kalan yaƙi. Ta riƙa amfani da wasu ƙananan wuƙaƙe guda biyu masu tsananin kaifi, ta riƙa tsalle tana farke musu maƙogaransu. Kai ya fashi bannan aiki. Ai tuni gawakin suka yawaita, jini ya riƙa kwarara. Gimbiya Lina ta riƙa zarya tana tura mazaje lahira. Mutuwa ta riƙa bin bayanta tana wabce musu masu ƙwaron kwana. Kamar guguwar annoba haka Lina take fatali da rayukan maƙiya. Ƙura ta haɗu ta yi sama ta rufe ko'ina, baka ganin komai, baka jin komai, sai ƙara ta kuba gami da ihun mazaje. Can kururuwan mazaje ya lafa, sannu a hankali ƙurar ta yaye, kawai komai ya bayyana. Wayyo, ai sai ga Gimbiya Lina tsakiyar gawakin birjik, babu wani mai motsi, jini na ɗiga a takwabinta. Kawai ta ci gaba da tafiya a fusace ba tare da ta san inda za ta je ba. Siko Sarauki yauke, tunda igiyar nan ta fige shi bata aje shi a ko'ina ba, sai ta jefa shi a wani katon kogi. Ya kai ya komo wani mahaukacin ya ga hango wani mahaukacin kada yana keto ruwa, ya tunkaro Sadauki Yauke ya hangame baki. Tabbas maza ba sa gudun mutuwa. Kawai sai Sadauki Yauke ya fuskanci kadan nan, suka yi aron-gama. Kadan ya daka tsalle zai dira a kansa, carab ya cafe kadan ya yi jifa da shi. Kadan ya juyo a fusace ya kawo ma Sadauki Yauke yaga, ya kauce. Kadan ya rage ya makamar bindi saboda tsananin zafi, sai da gurin ya dare, jini ya yi feshi. Sadauki Yauke ya kwarma ihu. Kadan ya ƙara kawo mai duka da bindinsa da masifar hanzari, ya tafka ma kadan sara a bindi. Ya kille masa bindin kadan, kadan ya yi ruri a haukace, ya kawo ma Sadauki Yauke yaga a fusace. Sadauki Yauke ya tafi haɓar kadan sama da ƙasa da ƙarfin tsiya, ya ɓare bakin kadan gida biyu, ya yi jifa da shi. Ya yi linƙaya, ya fito gaɓar kogin nan, sai hima ya bazama a cikin jeji yana neman 'yan uwansa. Kwatsam su uku, Yarima, Unkar, Gimbiya Lina, Sadauki Yauke suka haɗu a gu ɗaya, ka rungume juna, sannan suka fara tambayar junansu ina Sadauki Sauban. Nan fa hankalinsu ya tashi, suka bazama a cikin daji suna kwala mar kira. Can suka rika jin wani ihu gami da kururuwa. Tabbas muryar Sadauki Sauban ne. Kash mai sauraro, mu haɗa kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.